Za mu kalli hanyoyi guda biyu wanda ake nuna set da su. Shi ne nan a turance muka ce ways of specifying a set, ma'ana yadda ake bayyana set. To a turance ga shi nan there are two ways of specifying a set. Akwai hanyoyi guda biyu da muke amfani da su wajen bayyana set. Na farko kamar yadda muka rubuta shi ne tabular form. Wannan tabular form shi ne kullum muka fi yawan saninsa. Misali kamar a ce P, set P yana ƙunshe da A, B, C. Wannan a taƙaice shi ake kira da tabular form. Ko a ce ma Q is a set that consists of 1, 3, 5, 7 misali. To wa'annan su ake kira tabular form. Sai na biyu wanda shi ne mai ɗan ruɗarwa. Shi kuma na biyun set builder notation shi ne sunan na biyun. Ma'ana za ka gaya mana set, za a baka a ce daga guri kaza zuwa guri kaza ake son ka fidda su ko ka bayar da su. Ba kamar a nan na farko ba, su an riga an baka su. To a wannan misalin muna da set P is equal to X such that 2 less than X less than 7. Wannan abin da yake cewa ka ba mu lambobi da ke tsakanin 2 zuwa 7. Lambobi da ke tsakanin daga 2 zuwa 7. Amma a cikin lambobin da za a bayar kar ka sa 2 a ciki kuma kar ka sa 7 a ciki. Kaga kenan lambobin za su kasance daga 3 sai 4 sai 5 sai 6. Wa'annan su ne lambobin da ake son ka bayar. Wannan shi ake nufi da set builder notation. Wannan misalin Q kuma yana nufin cewa ka ba da set Q akwai 7 a ciki amma babu 2 a ciki. Idan muka kalli wannan misalin na farko za mu ga ya ɗan bambanta da wannan. Yawwa. A nan ba B a ciki saboda zuwan less than, ba 7 a ciki nan ma saboda zuwan less than. Amma a wannan nan less than ɗin ne amma kuma nan less than or equal to, ko ka ce less or equal to. So a nan set ɗinmu zai kasance daga 3, 4, 5, 6 da kuma 7 ita kanta. Wannan shi ne set Q. A ciki akwai 7 amma babu 2. A nan kuma dukkansu 2 babu su. A wannan misali na set R kuma X such that -2 less or equal to X less than 2. Nan kuma ana son ka ba mu set R wanda a cikinsa akwai -2 kamar yadda yake a nan less or equal to, ya nuna cewa akwai -2 ɗin amma fa babu 2 a ciki. Za mu koma number line kenan. Number line yadda yake a haka, nan kana da 0, nan kana da -1, nan kana da -2, nan kana da 1, nan kana da 2. Kenan za a ba mu lambobi da ke tsakanin wannan
zuwa nan, amma babu wannan su iya nan. Da haka waɗannan lambobin za mu ɗauka, su muke so. Kenan muna da -2 sai kuma -1 sai kuma 0 sai kuma 1. Wannan su ne set R. A taƙaice, idan akwai less or equal to, wannan lambar da ita a ciki. Idan iya less than ne, ba lambar a ciki. A taƙaice kenan abin da set builder notation yake koya mana. Wannan ma set builder notation. Wannan ina nufin intersection. Abinda akwai shi a A kuma akwai shi a B, to wannan alamar ita ce ta intersection. Abin da ya haɗa abin da ke cikin B da kuma cikin A shine a nan X such that X is in A and X is in B. Ma'ana X wani element ne ko member ne da yake a cikin A sannan kuma yake a cikin B. Kai tsaye kawai shine haka. Duk wannan turancin abin da yake nufi kenan wannan. X is in A, X na cikin A, sannan kuma X na cikin B. Hake nan a A da B da akwai X. Wannan alamar ta intersection, ma'ana abin da ke cikin nan kuma akwai shi a nan.